Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a barkanmu da warhaka. Kun san me? Wani dan takaitaccen short story nake so na baku wanda ni akan kai na yi faru. Akwai wata rana lokacin ina da aure. Shikenan sai nayi kwalliya wata rana rawan ta Juma'a ne ko ba zan manta ba. Nayi kwalliya sosai mai gida na sai ya ce min kafin ne kwalliyan irin sai aka mai waya an yi wata rasuwa sai ya ce min bari ya je gurin jana'izar ne ya je da sai na ce masa to ba matsala. So kafin ya dawo irin ni kuma sai ne wanka ne kwalliya na gyara jikina na gyara gidana na sa turaren wuta ne komai a gidana face kawai can kafin ya dawo kawai sai aka ringin ben din gidana ina leƙawa ta kyamara sai na ga wa'insu ƙawayena ne yan Maiduguri chat friend ina ne fa sosai so amma gaskiya ba su ce min za su zo ba kuma ni ban ma san sun zo suna Abuja ba kawai sai na kira mai gadin gidana a waya sai na ce mishi wannan ba me yasa ka bar su suka zo sai ya ce ai so suka ce min kin yi magana da su kaza sai na ce a'a na ce ka zo ka san yadda zaka yi ka gaya musu dan ba su san ina cikin gida ba kun san me yasa ne haka saboda bakin ciki na mijina ne kwalliya mijina saboda shi na gyara gida na sa wannan turaren wutan shi nake son ya fara shigo ya ji wannan kanshin shi nake so ya fara ganin wannan kwalliyar tawa ba na son su riga shi gani su ce min nayi kyau kun ga dai mata ne ɗan uwana kuma kawaye na amma wallahi sanda su ne suka tafi sai bayan ya zo ya ga kwalliyar ya yi bayi komai ya fita tukunna su na musu waya nace musu ai ce mun kun zo bana nan kaza amma yanzu na dawo tukunna sai suka dawo muka ci gaba da hirar mu dai normal aka zumunci so kun san me yasa na ba ku wannan tarihin matan auren da na TikTok ku nake ƙara ja kunni wanda burin ku kullun kawai ku yi kwalliya ku sa kaya ku zo ku yi rawar TikTok ku tallata abin da kuka yi kwalliya a cikin gidanku ku tallata shi a duniya ku burge wasu mazan to sai me ku kuma wallahi mazan da ake ma wannan wallahi matan ku ba sa son ku duk namijin da ya ban matarsa tana raye a TikTok tana nuna surorin jikinta a TikTok wallahi ba ta son shi kuma shi ma baya santa kuma ko kanshin aljanna ba za ka ji ba wallahi talla faɗa ce ta manzon Allah ka zama da yus sallallahu alaihi wasallama baka kishin iyalinka kuma ke ma da kike wallahi ba kiya son mijinki dan duk matar da za ta tsaya tana tallata surarta a titi kina matar aure kiwa kin yi kwalliya sai kin nuna duniya kwalliyar nan da kika yi kin nuna wasu mazan bariki shirme inda kun ga ma wa'ansu mazan da suke kallon bidiyon ku wallahi sai kun yi kuka kun ce me yasa ma suka kalle ku wallahi tallahi in kun ga environment da yanayin mutanen da suke ganin wani bidiyon naku wa'ansu mutanen wallahi sai kun yi nadama amma ku gani kuke kun burge wallahi tallahi ba burgewa bane ne ina ƙara gaya muku duk macen da take son mijinta wallahi killace mijinta kanta take tana boye surorinta da duk wani abubuwanta mijinta kadai za ta bayyana wasu amma ku kun fito kuna bayyana surorinku a titi kuna nuna mazan duniya mazan bariki da wanda karshe kowa ma ya kalli bidiyon ku duk namijin da ya san abin da yake wallahi ya kalli bidiyon mata aure sai ya zage ta saboda shi ma ba zai so tashi matar ta yi ba Allah ya sa ku gane Allah ubangiji kuma yi mana maganin wannan bala'i na cultism da ya shigo mana wai shi TikTok Allah ubangiji ya sa mu gane ni dai na gaya muku ma'assalam